farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. Ana cikiyar wannan bawan Allah mai suna Alkamis ɗan gata wanda hotonsa ke kan akwatunan talabishin ɗinku. Wannan bawan Allah sabon mawaƙi ne wanda duniya ta san da shi kuma take jin daɗin muryarsa da irin daɗaɗen waƙoƙin da yake rairawa. Alkamis yana da ɗimbin masoya amma ba a san shi a fuska ba, sai dai an san sunansa. Masoyansa kuma sun daɗe suna jiran ranar da za su ga fuskarsa. Alkamis ya bar gida inda zai haɗu da abokanan sana'arsa. Tun daga lokacin ba a ƙara ganinsa ba. Ana roƙon jama'a ga duk wanda ya ga wannan mutum ko yake da wata masaniya da a tuntuɓe mu a lambobin wayarmu kamar haka. Momi, lafiya? Momi yana ina? Wane ne? Wanda aka kulle. Babanki ya sa an fita da shi lafiya? Momi da Allah ki kira shi. Ihsan! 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 Farin wata, oh, farin wata. Me yasa kika yi haka? Kin jefa rayuwata cikin masifu. Kina tunanin Allah zai bar ki?
salam. Ah, Isa. Sannu anti. Yau ke ce a gidan namu? Anti. Ya na kake a tsaye ki zauna min. Yau ke ce a gidan namu? Anti. Ina wani? Lafiya kana sannu. Lafiya dai ko? Lafiya kana anti. Amma ba daga gida kike ba. A'a anti, daga makaranta nake. Na ganki ba a cikin natsuwa ba, hala da kafa kika zo gidan nan. Wallahi anti, da kafa na zo gidan nan. Akwai matsala ne wallahi. Matsala kuma? To shikenan bari in kawo miki ruwa. Shugabanninmu na jam'iyya, 'yan takararmu da suke nan, yau rana ne wanda na daɗe ina jira. Yau ne ya kamata mu cire aya daga tsakuwa. Dalilin da ya sa muka kira ku kun sani, mu ne wannan jam'iyyar. Yau muna so mu duba mu ga cikin 'yan takarar nan guda uku wane ne ya cancanci ya fito ya tsaya mana takara. Wane ne zai jagorce mu? Abinda kowannen mu ya sani a nan, doka ta tanadar da cewa duk jam'iyyar siyasar da aka samu 'yan takarkaru fiye da mutum ɗaya, to dole ne fa a gabatar da primary election domin a samu mutum ɗaya tallantal wanda zai wuce mana secondary election. Da fata kowannen ku zai ba mu haɗin kai. Kuma ga dai 'yan takarkaru nan muna da su. Yarinyar nan fa ta gudu daga asibiti ban maganta ba. Na duba ko ina cikin asibitin nan ban ganta ba wallahi. Kina so ki ce baki san yadda zaki same ta ba? Ni ban san inda zan same ta ba wallahi. Na rasa ya zan yi da rayuwata. To shikenan zan gaya wa Alhaji yanzu nan. Ki kwantar da hankalinki. PCP! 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 Sunana Injiniya Abayomi Muhammad Alabi. Ni haifaffen jihar nan ne kuma ɗan jam'iyyar nan. Kuma kun san ina ɗaya daga cikin 'yan takara na wannan zaɓe da za a yi. Amma na yi la'akari due to some reasons da kuma maganganun da mai girma shugaban jam'iyya ya gaya mana akan cewa ya kamata mu haɗa kanmu. Shi na ga cewa da gaske ya kamata mu haɗa kanmu mu zama ɗaya. Saboda haka ni injiniya Abayomi Muhammad Alabi daga ɓangare na janye daga wannan takarar na bawa General Badamasi domin cewa shi ne kaɗai wanda na ga cewa ya cancanta. Ba don komai na ban masa ba, dalilin nisa na ban masa saboda a nan duka an duba General Badamasi shi ne kaɗai wanda ya cancanta. He deserves to be it. Hello? Jamila, wanda yake faruwa ne? Kin ganta ne? Mana, gashi ta zo gidana tana gaya min akwai matsala. Yauwa dan Allah ki rike min ita karki bari ta fita karki bari ta je ko ina ki rike min ita ga nan zuwa. To shikenan sai ki zo. To shikenan ga nan zuwa yanzu zaki bari. Isan!
Isan! Isan! ba zan taɓa yafe miki ba. Burka na duka ba wanda zai cika yanzu. Allah ya sai. Wannan shine karo na uku ana kawo ka nan a kulle akan harkan matan nan, kuma kana min ƙaryan cewa kai ɗan fim ne. Ai hakuri oga, da gaske ni dan fim ne, kuma babba ne a ciki. Amma ni ma akwai dalili da yasa na fara wannan sana'a. Kaga na zauna a Lagos, na yi tuwo, na yi doya da kwai, na yi solo, sana'o'i iri-iri. Na ga babu riba shine na dawo arewa, na kama wannan. Ita ce na ga da mafita a ciki, shi yasa nake yi. Shi ne sai ka koma kawalci? Kawai wannan maja ce, na sha haɗa wuri irin haka ma. Maja ko? To zai zama na ƙarshe da za a kawo kana. To, duk wani wanda kake takama da shi wanda yake fitar da kai zai zama na ƙarshe daga yau. Ka ji abin da na faɗa? Shikenan. Shikenan. Ko maganan matan ma iyaku kaɗai ne a nan ɓangaren ku kuke yi, mu ba za ka ɗarin ga yau mana wani abin nan. Sai oga. To ai, wannan sana'a. Ya kuɗinka, ya shagalinka. To ko da kuɗinka sai da rabon ka oga. To haka aka yi? To za ka shigo hannu. Za ka shigo hannu. Na yi haƙuri. Na yi ma alƙawari. Insha Allah. Akwai hajara laushi. Ba wani damuwa. To na gode. To yanzu waye zai yi belinka? Ga shi nan. Kai zo ka sa hannu a nan. Farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. Malama lafiya, menene damuwarki? Na zo ne ku kama ni ku kulle ni. Malama lafiya? Dan Allah, saboda na san aikin ku kama mai laifi ne da wanda ya zalunci ku. Aikinmu ne, amma ina so ki min yadda zan fahimce ki. Don Allah ku kama ni, idan kuka kama ni kuka kulle ni zan samu damar yi muku bayani sosai dalla-dalla ta yadda za ku fahimta. Ke, fita ki ba mu guri. An gaya miki nan shirme muke yi, ba ma son shashanci. Dama fa kuma ta haka fi da wannan wawancin. Me yasa kake haka ne? Wai me yasa kake so ka bata wa mata rai? Ka bari mu ji complaint ɗinta mana. To idan ma na bata miki rai an gaya miki yana cikin abin da zai dame ni ne? Ke kuma idan hauka ce take so ta shiga kwakwalwanki, gara ki tafi asibitin mahaukata can ne ake aje mahaukata ba nan ba. Kin ga 'yan mata, kwantar da hankalinki. Wani ne yake maki barazana, nan gurin da zaki faɗi gaskiya ne. Wallahi kina da nacin tsiya. Ni na rasa wannan wani irin naci ne. An ce miki ki tafi asibitin mahaukata ki Jonsa! Me ka faruwa? Wallahi yalla bai. Wannan yarinya ne ta zo ta kawo wai a kulle ta. Kuma ta ki ba mu kwakwaran dalili. To ka tambaye ta kaji me ta zo da shi kake ta mata ihu haka? Shi yasa na ce mai ya bari mu ji damuwarta, oga. Sa, oga yana jira. Ya daɗe ko yanzu shigo? Bai daɗe da shigowa ba. Dama farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. So ka san beli, za ka ba da kuɗin beli ko? Ga beli kyauta ne. To yanzu ina kayanka suke? Wane ne da menene kayanka? Akwai takalmi, agogo da sarka. Sai 3,000. To 3,000 nan ka biya na beli. Yawwa.
To gafa idan ka rike 3,000 nan ka rasa wancan. Wani lalaushi. Na manta mutumi da baka da dama. Wato ko da kuɗinka. Sai da rabanka. Iya kuɗinka. Ya shagalinka. Baka da damuwa to ban hannun ba zo ka ansa kayanka. Zo ka ansa. Kuga. Na ce, da kun daure ku rufe yarinyar can nan. Da kun daure ku rufe ta. Saboda me? Ni ma na so da sai a mai da ni. Kawance nake so ni. Amma ba kai baka da dama. Wani irin rashin ji ne kake yi haka ne wai? To ba ni wuce. To a can duka fa ka manta da magana mu. Za ka bar nan ba wayan ka san. Ma komai. Yawa. Ka ce da mene? Takalmi, agogo, sarka, kuɗi. To. Yawa. To, ga takalmin kan. Kuɗi kuma ga su. Sa aljihu. Ko kuwa? Na gode. Hakan dai ba za dai ka bani ba kenan. To ma da yi magana. To shikenan. Alalu. To wannan baiwa Allah ce ta zo da wasu maganganu masu sarƙaƙiya. Sai na ce to bari mu kawo ta wajejenka don ta yi bayani don abin yana da buƙatar kamar sirri a cikin magana. To. Ke ko baiwa Allah me ke tafi da ke haka? Na kawo ƙarar kaina ne. Ƙarar kanki? Don Allah ya yi labai so nake ka taimaka min saboda ina cikin wani hali. A baiwar Allah sai kin faɗa mana abin da ke tafi da ke kafin mu san irin matakin da za mu ɗauka. Don mu a nan akwai tsarin da muke bi kafin mu zo mu tabbatar da cewa ga abin da yake tafiya. Gaskiya na aikata mummunan laifin wanda ina tunani ma ko Allah ma ba zai yafe min ba. Ke ko baiwar Allah me kika aikata haka? Wani bawan Allah ne ya yi min halacci. Ya sa ni a inuwa ni kuma na jefa shi a rana. Ina soyayya da wani ne wanda ya yi min fyaɗe. Kuma a sanadiyan fyaɗe na samu juna biyu. Ihsan. Ba komai. Ba komai. Tambayar ka nake. Kai ne? Ni ne. Yes. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter. Rape? Yes. Rape? Rape kuma? Sai ya ga muku dalili. Ba haka muka yi da ke. Me yasa kai mata fyaɗe? Ni bane. Gaba. Da iyayena suka gano cewa ina da ciki, sai na rufa saurayina asiri. Sai na faɗa musu cewa wannan bawan Allah ne shine ya yi min fyaɗe. Bayan kuma ba shi bane, kawai na yi masa sharri ne. Yallaɓai don Allah ka taimake ni, yanzu ɗan gata yana can yana cikin masifa, iyayena sun jefa shi cikin masifa, don Allah yallaɓai ka taimaka min ka fitar da shi, shi yasa ni na kawo kaina a nan. In short, General, congratulations. Thank you very much. Thank you. Engineer, thank you for your sacrifice. Thank you very much. Thank you. PCP!